Yau sakona da nike da shi, wannan sakon yana zuwa ne direct wurin shugaban ƙasar Niger, Muhammad Bazoum. To, kun karbi sarauta, Allah kuma ya ba ku mulki. Kun yi rantsuwa kun duba haƙƙin 'yan ƙasa. Yau ka tambaye kan boda, yara kanana da ake cika mota ake wucewa da su zo Ghana, me suke zuwa yi? Yara da gobe su ma za su zo matsayin da kuke, waɗanda gobe su ne manyan MP, wannan gobe su ne manyan mutane, malumman gobe, dattawan gobe, attajiran gobe. Ba bar su sun nemi ilimi ba, ba bar su sun waye da karatu ba. An shigo da su kasan Ghana, ana yawon bara. Wallahi bara suke shigowa yi. Ba su da kowane aiki koma bayan bara. Kuma ba ka ganin bazabar mai ko daya, sai dai ka ga Hausawa. Hausawa ke yawon bara, mace guda ta rike 'ya'ya 5. Ga wanda ta goya, ga na hannu, ga diya mutane ma duka kare kansu. Ana yawo ana bara. Gari mu ce mu garin da kafafuwanmu ma inda ba mu taɓa takawa ba. Wallahi kai wasa ka wuce da mota sai kaga 'yan Nijar na zube wurin. Kowa yake wucewa sai a yi haka ana roko, don ba su jin yaren gari. Ka shigo wani gari ka zo ka nemi aiki ka yi, normal ne, mu duka ECOWAS ne, mu duka muna kamfani guda ne. To amma wallahi wayanda za su zama mutanen kirki gobe su zo su gade ku su dauki matsayin ku nan, wannan yaran nan yau bara suke yi. Shi yasa abin da nake roko, don Allah a sare yara kananan nan shigowa. Kaga budurwa na to ko kunya ma ba su ji suna yawon bara. Budurwa 15 years 20 years tana yawo tana bara. Kaga mace bata kai ko ina bara. Kaga mace bata kai ko ina ban kace mata ta zo ka kai ta gida ta yi maka wanki, wallahi ba ta yadda. Ta gwammace tana titin nan a tura yara na bin mota, yara na bin motoci suna bara. Wallahi Allah sai ya sare ku. African leaders, Allah sai ya sare ku, ya tambaye ku labarin mutanenku. Labarin mutanenku sai Allah ya tambaye ku. Kai dai ka bari wani ya zo, babba wani ya zo Ghana. Ka zo a nemi a yawo kan titi. Hausawan Nijar kake gani maroka, masu yawon roko. Kuma su suna gefe. Kaga mace ta samu wani wuri tana kwana, yara na bara bakin titi. Wani bi su yi ta kokuwa mugun wasa suna yi bakin titi. In wani mota ya fail break she ya zo ya taka su ya kashe su. Shi yasa alkawali ne. Kun riga kun dauka kuma Allah ya damka hannunku. Shi yasa wallahi idan ba ku duba amana ba Allah sai ya kama ku. Shi yasa ka bari 'yan frontier su hana mutane yara kananan nan a hana su fita. Ku bar su ma su je école, ku bar su ma su je su nemi arabiya, ku bar su ma su waye da ilimi ba yawon bara ba. Ni dai sakona kenan. Amma kana son ka tabbatar da gaskiya, aiki wani daga Niger ya zo. Kowane gasa cikin Ghana kana samun 'yan Niger. Za ka same su Accra, za ka same su Kumashi. Na je Tamal wurin aure, na zo na sami 'yan Niger, kuma ba su da wurin bacci. In dare ya kai, in wani ya sai da kayan shi ya kare karkashin shagon nan, ka ga mace na kwance ta tara yara ita da su suna kwance. Hakkinsu na kanku, ku kula. Ganiyan duk inda za shi yana zuwa yayi aiki ne ya nemi halalin shi. Me yasa za ku sake yara kanana suna barin kasa, suna zuwa wani kasan suna yawon bara motoci na dukansu? Sakona kenan shugaban kasar Niger da manyan Niger. Ku duba ku gyara wanga magana, kila ku ba ku san me ke tafiya ba. Mu mun san abin da ke tafiya, yasa dole mu ba ku sako. Domin Allah sai ya tambaye kowa abin da ya ba shi riko. Su ma suna cikin rikon da Allah ya baka ya kai Muhammad Bazoum. Ka kula, ka bari a zo a yi investigation ka san